Allah ya saukar da dokoki a cikin alkur'ani li yuzjara biha anil khaba'isi saboda a tsoratar da mutane su daina kazaman ayyuka da kuma alfasha. shi yasa Allah ya saukar da dokoki idan barawo ya yi sata a yanke hannu, idan mutum ya yi zina a jefe shi ko a mar bulala 100. ai dokokin nan Allah ya saka su ne saboda duniya ta zauna lafiya, ba wai saboda Allah bai san yan adam ba. an sa dokokin ne saboda me? saboda duniya ta zauna lafiya. yau idan barawo ya yi sata ya tabbata ba za a yanke hannunsa ba, gobe barayin ba guda ɗaya ba ne, 2 ne, jibi 3 ne, ƙaruwa za su yi ta yi saboda me? an kitsai da hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala a kai. shi ne sai ya ce to fa kaifa idza ataha man yaliha. abinda nake ji maka tsoro, tunda Allah ya saukar da dokoki domin a gyara duniya, me tsammanin ka idan kuma shugaban da aka so ya tabbatar da dokar Allah shi ya fara saba wannan doka? in ji Hassan al-Basri. me zatanka? ai yana nufin al'umma ta lalace. kuma abin da ke faruwa kenan, a wayi gari shugabanni su ne fasikai kuma duniya ta sani, ta riga ta sani. wanda kuma shugabannin nan me ake nufi da shugabanci? saboda su tabbatar da hukuncin Allah a doron ƙasa, wanda shi zai sa duniya ta yi daɗi. sai aka wayi gari su ne kan gaba na lalacewar al'umma. to sai ya ce abu na tara, wa anna Allah anzala al-qisas hayatan li ibadihi. me yasa Allah ya saukar da al-qisas? al-qisas shine ramuko. idan ka huda idan wani a huda naka, idan ka yanke kunnan wani a yanke naka. to sai aka wayi gari babu wannan. Allah ya saukar da al-qisas saboda a samar da rayuwa a doron ƙasa. walakum fil qisasi hayatun ya ulul albabi. Allah ya ce ya ku masu hankali, wallahi wannan hukunci na Allah in kayi a maka shine rayuwa mai daɗi a doron ƙasa. muddin mutum zai kashe wani ba a kashe shi ba, to fa duniya za ta lalace. abinda Al-Hasan al-Basri ya gaya masa kenan. sai ya ce to bare kuma fa kaifa idza qatalahum man yaktasu lahum. ya kuma idan aka wayi gari shugaban da zai kwato hakkin shi aka wayi gari shi ne ma yake kashe talakawan, kaga al'amari ya ɓaci. sai ya ce to na 10, wadhkur ya amiral muminin. abinda nake so da kai ka rika tunawa. menene tunanin? almauta wa ma ba'dahu. ka rika tuna mutuwa da abin da zai zo a bayan mutuwa, domin duk sharrin mai sharri akwai iyaka. duk wanda ya ga cewar zai zama fandararre, Allah yana nan yana jiransa a